Zainabu abu mai tagwayen suna halin da ta yi manta kyauta. Ana bugu kana jayewa wai mi ya sa kana shuɗawa. A saurara a yi dambe, a saurara a yi dambe. Wannan dambe ba na yara ba ne na masu zamani ne. A saurara, sassewa, a saurara. Mi ya sa kana shuɗawa. A saurara, ga dambe na wani tsakanin ba abu a bayan shirka daga ɓangaren jamus da ba a mai tafasara daga ɓangaren gudu ma da dala a saurare. Yan jarida kowa ya riga ya zo. Nuna labar. To Allah ya kiyaye. Inna lillahi sarkaci da wani kala Allah ya kiyaye. Bayan na ba Abdulaziz babban dan jarida nan. Abdulaziz Allah ya saka gama da aikin jarida lafiya. Zama da baban shi ba. Ga dandanan kowa a yi bakin gargado ne kaka gajewar kowa. Idan ba ka yi da hankali idan ba ka irin su kasu mu da kasan wanda suna ganin wannan da ana ta annabi maciji yana nan ya daga ma bakin sabara Allah ya kiyaye sadaka da rauni ga wannan goce ke iska ne mai dan gurin baya rika da shi Allah ya taimake mai yawa aka ce ba za ƙara mai ƙarfi wannan shi ne allura ƙarfi shi
Thank you.